biyoyi kamar haka wannan bawan Allah yake cewa shin akramakallahu akwai wani uzuri da yake sa a wuce ta gaban mai sallah na'am asali kar a wuce gaban mai sallah shine asali asali haram ne wucewa gaban mai sallah amma akwai uzurin da kan sa a iya wucewa in an ce uzuri abin da yake ya fita daga ikon mutum wani sha'ani wani dalili wata larura ta ginda na farko idan mutum yana sallah ana so ya sallah ya sa sutura sunna ne idan mutum zai sallah ya sa sutura sutura ya sa wani abu a gaban shi wanda zai demarcate tsakaninsa da mamar wurin wucewar mutane kana iya yin sutura da itace kana iya sutura da wani abu mai tudu malamai na fiqh sun ce ya zama tsawon sa dai ya kai zira'in mutum haka kai ya kasa da haka son samu ne shi yasa zaga ana yin katako sai a yi shi mai tsawon hannun mutum zira'i ya gwiwan hannu sai a kafa shi shine sutura to in bata samu ba ko da hula mutum zai iya yi a matsayin babu abin da zai yi kana iya yin sutura da mutum da yake zaune ka tabbatar da zai tashi ba sai ka zo bayan sa ka kabbara sallah shine suturarka kana iya yin sutura da fila ta masallaci kana iya kafa wani katako ko ka ajiye wani abu kai sutura da shi saboda kar ka jefa dan uwanka cikin hadarin ya wuce gabanka manzo Allah ya ce da kun san hadarin wucewa ta gaban mai sallah to da an ce ku jira shekara 70 kun tsaya kun jira sai ya gama bayan shekara 70 sai ku wuce ta haka ba a wuce gaban mai sallah shi sama ya zo a hadisi duk wanda ya zo yin sallah sai wani ya zo ya ce sai ya wuce ta gabansa annabi ya ce faliyatfa'ahu ya angije shi fa innahu shaytanu saboda shi din shaydan ne duk wanda ya zo kana sallah ka sa masa alama haka ya ce sai ya wuce to ka kimsa iya karfinka ka ture shi saboda shaydani ne shi haka ya zo a cikin hadisi to amma malamai sun yi bayani cewa wane ne yake da hakkin ya ture wani in zai wuce gaban shi yana sallah shine kai da ka zo sallah ka saka sutura sai wani ya zo zai bi tsakaninka da suturarka kaga akwai taurin kai a ciki akwai ganganci a ciki tunda ka sa masa alama kana nufin kakkabi ta gabana ka bi ta bayan sutura to sai ya ce shi dole sai ya bi ta gabanka ta cikin sutura ba ta bayanta ba to nan kam aikin da za ka yi ma na ture shi shi ma ibada ne an gije shi ka dawo ka ci gaba da karatunka ko ba adi ko kabli ba ka da shi me yasa aka ce shedan saboda ai ya keta dokar Allah da ta hana kar a wuce manzo Allah sallar dare fa yazo yana yi wata rana da yazo zai wuce sai dabba fa duba dabba kaga dabba ba ta da hankali sai ta zo za ta wuce ta gaban sa tsakanin sa sutura da gini ne ma sai ya matsi ya matsa ya matsa sai hade jikinsa a jikin ginin sai ta wuce ta baya to kai ma in kaga wani zai iya wuce ma gaban sallah ya kawo maka waswasi ya kawo maka shakka da matsala a sallarka to zaka iya stepping gaba sai ka taka gaba sai dole ya wuce ta bayanka wannan kenan da haka kar a rinka wucewa gaban masu sallah kuma duk wanda zai sallah yake da hakkin ya ture wani sai in ya sa sutura amma wanda bai sa sutura ba fa to ai masallaci ba naka bane kai daya yanzu mutum kawai sai ya je can sahun karshe ya kama sallah bai sa sutura ba ya ce ba za mu wuce ta nan tsakiyar masallaci ba ya cutar da mutane kisa a wata riwaya ko Ibn Khuzaima ko waninsa cewa da wasu malamai ma duk na fiqh sun yi magana cewa duk mutumin da ya zo yin sallah bai saka sutura ba to ka kiyasta iya tsawonsa a gaban shi iya daga inda zai sa goshi iya tsawonsa kawai ka wuce ta wurin kai akwai wanda suka ce ma in bai sa sutura ba laifin wucewa gaban mai sallar shi zai dauka tunda shi ne ya zo sallah bai sa sutura ba
yanzu irin waɗannan masallatan mu wanda ya kamata gaskiya hukumar masallaci ta samar da sutura sutura wani yayi ta salat ajariya ya dan yi sutura na katako masu kyau a dan kakawo saboda raye wannan sunna din yau ga irin ta mu gani to kaga wannan ita ce sutura kaga wannan da ilimi aka yi ta wai kaji na ce hukumar masallaci shine ya daga yana haka ma'ana karfa a musu ba daidai ba to na tuba dan karfe ya daga irin wannan kaga duk in a ce akwai shi da yawa a masallaci a can sahun akwai duk wanda zai sallah sai ya dauka ya saka ko kai idan ka zo zaka wuce kawai sai ka saka wannan sunna ne saka shi to idan ka zo ka saka wannan a gaban ka kawai dan taurin kai wani sai ya ce shi sai ya wuce ta nan ba ta bayan shi ba to shine zaka angije shi amma malamai suka ce duk wanda ya zo bai sa wannan ba kuma ka zo wuce zai ture ka to bai da hujjar da zai ture ka saboda ai kai ma mai laifi ne a wuce gaban mai sallah kuma laifi ne kai din ma kai sallah babu sutura da haka wasu ma sun halatta wucewa gaban sa in babu sutura ka wuce kai tafiya ka laifin yana kan shi wasu ne da suka ce a shi yayi laifi kuma kai ma ka zo kai laifi ina fatan kuna fahimta to wannan da shine abinda malamai suka faɗa Allah ya mana afwa sannan kuma daga cikin uzuri yanzu mutum saboda Allah irin wannan masallatai kawai sai mutum ya zo kofar masallaci kawai sai kabbara sallah yanzu daidai ne wannan ka ajiye mutane wani kukkuda gudawa ce take damunsa wani yana da jarrabawa wani yana da invitation wani yana da kaza kuma ku ji tsoron Allah mutum ya daina zuwa inda ake mamar ana wuciya kuma bai sa sutura ba da haka irin wannan abin da za a yi sai a ɗauko sutura sai a sa masa sai a wuce ko a ajiye ko wani a cikin hukuma su wuce wani sai ya zo ya tsaya a gaban shi sai ya ce ku ta wucewa ni ne suturarsa ku ta wucewa sai kun gama wucewa sai shi kuma ya tsaya sai ya bi ta bayan sai ya tsallaka ya wuce in an masa alfarma ba zan ce a ɗauke shi cancat a canja masa wurin sallah ba dan kada a raba shi da kushi amma dai gaskiya bai kyauta ba kuma ba daidai bane ba ina fata ana fahimta to wannan dai na ba da amsar tambayanka a duk abin da ka faɗa wannan yace assalamu alaikum Malam Allah ya ƙara maka imani amin yace wai ita sallah idan an zo cikawa ake ko ramawa ake ita sallah jama'a cikawa ake ba ramawa ba kamar ya cikawa kamar ya ramawa me bambancin cika sallah da rama sallah cikawa al-itmam ramawa al-qada wa ma fatakum fa atimmu ne annabi yace riwayar da ta zo ma yace faqdu din tana nufin fa atimmu ne idan an ce ramawa bari mu buga da misalin sallar isha'i ita za mu yi yanzu insha Allah zan faɗi kuskure din wanda ake na kuskuren sai in faɗi na daidai kuma na kuskure shine yanzu mutum ya zo sallar isha'i ya tarar da liman a raka'a biyun ƙarshe kaga ya samu raka'a biyu fatiha kadai tare da liman to da ya zo bayan liman ya yi sallama sai ya tashi kawai sai ya miƙe sai ya fara karatu a bayyane ya kuma ƙaro sura saboda shi a tunaninsa abin da ya kubuce masa ai fatiha da sura ne bai samu ba kuma haka ne ko jayyid da haka sai ya ɗauko fatihasa da turarsa a bayyane sai ya yi kaga nan gurin ramawa ya yi abin da ya kubuce masa ne ya me ya rama raka'a ta biyu ma sai ɗauko fatiha da sura a bayyane sai ya yi ta kawai sai assalamu alaikum ya gama to wannan kuskure ne wannan kuskure ne wannan kuskure ne wanne ne daidai ɗin daidai ɗin shine idan ka zo ka bi liman kullum kai abinda za ka maida a sallar da ka samu liman abinda ka same shi a kai shine farkon sallar ka kai shine a wajensa ƙarshe amma kai ita ce farkon sallar ka saboda ai ba za a yi ta upside down ba ai da haka kai ita ce farko to sura fa ya ɗauke maka ba dole bane ai tun da kai ka bi liman da haka ya ɗauke maka don haka idan ya zo daidai ɗin shine in ya tashi bayan liman ya assalamu alaikum
sai kawo fatiha a boye ya kara fatiha a boye sai sallama wannan shine itmam shine cika sallah to kuma shari'a cewa tayi a cika amma da yawa in an idan da sallah kamar isha'i din nan zaka gani da an tashi sai kaji masallaci ya kaure Allah alhamdulillah rabbil alamin arrahman baka bane ai hakuri kun san shi ilimi haka yake abinda muka saba muna yi ba shine yake nuna shine daidai ba duk cikin malittafai na da suke bayani akan sallah abinda yazo ne ke da hadisan kuma manzo Allah cewa fa atimmu to idan magariba ce ya zan yi sai nazo na samu magariba raka'a ɗaya na samu idan ya tashi zai kawo fatiha da sura a bayyane kaga ya hada ta da me da ta farkon da ya samu a wajen liman dan shi ita ce ta farko a wajen sa zai zaman tahiya kaga sun zama nawa biyu daman duk raka'a biyu akwai zaman tahiya sai ya tashi ya karo daya ya cika to daya sai ya fatiha zalla saboda shi a wajen sa farkon sallar sa kan ya gama to amma shi ma magariba kuskure yawanci ake yi idan mutum ya samu raka'a daya sai ya ci a to ai saura masa raka'a biyu kawai sai ya tashi fatiha da sura fatiha da sura sai ya sallama wannan ba daidai bane kuskure ne duk wanda ya samu magariba raka'a daya to in ya tashi dayar zai nemo yar uwar ta jona mata kuma sai ka mata zaman tahiya kagan an lissafa kai zaman tahiya wajen guda uku kenan ba komai haka shari'a ta ce sannan sai ka dauko fatiha ka ita ce ta karshe to haka magariba haka isha'i haka sauran salloli dan haka jama'a cikawa ake yi ba ramawa ake yi ba cika sallah ake yi ba rama sallah ake yi ba Allah sa an gani wannan shi Allah ƙara lafiya da nisan kwana masu albarka amin ya hayyu ya qayyum dan Allah malam wannan yar uwa ce ta rubuto me hukuncin masu huda hanci haram ne huda hanci dan canja halittar Allah ne a huda a sa wani abu haka da shi da wushiriya duka wannan bai halatta ba da canja kala shafa mai kina baka ki dawo fara baya miki kyau kuma da an gani ana ganewa wani ya aure wata mata shi kam a matsayin fara ya aura to kullum fuskar ta yake gani da tafin hannunta da waye duk ta shafe da mayuka sai ranar angwanci ashe ita man fuskar ta take shafawa da hannu da yake ba kauye ya ci ranar da ta zo ta kwaba kayan ta za ta zo wajen mai gida ta sa kayan bacci sai ya ce ya akai haka ya ga can fari nan baki daga nan ta fita a ran samala auren da bai ci gaba da faruwa ba kenan ku daina yi shi namiji ba mata ya kamata ku gane wani abu shi fa namiji dan ra'ayi ne yanzu wani in yazo shi ba faran mace yake so ba bakar yake so wani yana da farar ta ishe shi tayi mai bala'i fara ce an ce ya auri fara ya aura tana ta gana masa azaba ai ce bari ya gwada bakar wani bakar yake so ra'ayi ne wani doguwa yake so wani kuma gajeran mace yake so wani mai kiba yake so wani siriri yake so malam duk wata mace da ka ganta malam akwai dan adam da yake son irin ta wallahi kuma yanda kai ka ganta ba ta yi maka ba wani kuma duk duniya zai ga ba matan da ya makale wa irin ta likulli saqitatin laqita duk abin tsintuwa idan ya fadi akwai mai tsintar shi da ka mata dan me za ku tada hankalinku kina nan a yanda kike wani zai zo ya mutu akan ki jiya wani yamin tambaya shekaran jiya ce malam a taimaka mun ina jin ma mutuwa zan yi nace ai gwanda ka tafi ma abun ne kan Abuja wai shi wai wata yarinya yake nema ubanta baya so uwarta ba ta so nace to kai me zaka yi da yar da ubanta da uwar su ba sa san ka me zaka yi da ita in ban da jaraba da bala'i ba me zan dake wala ba abin da zan yi dake akan me ba zaka taba jin dadin auren ba ka hakura wani kuma ba ta so wallahi a taimaka mana da addu'a aka ce a'a za a ma addu'a Allah zabar maka alheri yace a'a itan dai za a ce Allah ya juya ta ta zama alheri ko ba alheri ba masifa kenan Allah kare
naka ki daina shafe shafe ki daina balle balle da abuwa da mata suke yi na kurakurai Allah ki yi tambaya ta karshe wannan yace a karatun da ya gabata mallan kai magana akan lokutan da Allah yake karban addu'a daga ciki kaci yin addu'a yayin sujada yace to mallam me hukuncin wanda bai iya larabci ba zai iya da yaran Hausa na malamai sun tattauna akan wannan matsala ta yin wani yare a cikin sallah ba larabci ba wasu sun haramta sun ce duk yanda zaka yi kada ka sa wani yare a cikin sallah ba larabci ba wasu kuma suka ce a'a ai shi Allah baya tsananta mutum abin da bai iya ba ba kowa ne iya larabci ba kuma Allah yana jin kowane yare na'am tsarin sallah haka take sujada addu'a da larabci dagowa addu'a da larabci tahiyya addu'a da larabci komi da larabci haka take to ai kuma ba kowa ne ba larabe ba kuma shari'a bata ce dole dole kowa sai ya koyi larabci dan ya je yayi addu'a ba kuma bukatun akwai komin larabcin da ka koya akwai bukatar da baka isa ka fade ta da larabci ba da haka in kuka ce dole sai da larabci kenan kun rufe musu kofa ba za su yi addu'a su roki Allah da yaren da suka iya ba wani zai iya daukan shekara biyar ma bai iya larabcin da zai addu'a ba in ka ce a haddace wani fatihar ma da yake yin sallar da ita da kiri haddace ta wani bai zai iya yin wata addu'a mai tsawo da zai haddace ta ta fadan ta a sallah idan ka ce ya bilita ta fai to yana da wata bukatar da ita wannan bukatar babu ita a cikin wannan addu'o'i da ake haddacewa suka ce to sai bi addu'o'i gamammun addu'o'i general addu'a ta rufin asiri general addu'a ta kaza akwai dai taklifa dan haka sai suka ce ya halatta mutum yayi da yaran da Allah ya hore masa amma yayi kokari ya koyi larabci amma in bai iya ba zai iya yi da yaran da Allah ya hore masa haka wasu malamai suka faɗa so mutum zai iya yi da yaransa a cikin sujada a bisa wani kauli na malamai amma ba mamaki wani malamin in ya zo ba da fatawa ya ce maka a'a da larabci ne kawai to ya ɗauki wancan ra'ayin ne shi ma ba kuskure ya yi ba daidai ya faɗa so amma ɗan uwan masu rauni wanda ba su da hali ba za su iya ba ba su iya larabcin nan ba kaga akwai bukatu da yawa wasu kuma suka ce to za ka iya in ka gama sallar ka daga hannu bayan nafila ana yin addu'a mutum ya gama nafila ya daga hannu ya roki Allah duk abin da yake so wasu ma sun ce ai in mutum ya bi Allah ma duk abin da yake so ma Allah ya san abin da ke cikin zuciyarsa ko bai bude baki ma yace kaman kaza ba Allah zai biya masa bukatarsa akwai wannan kaulin daga cikin maganganun malamai abin da na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada wanda nayi kuskure ko tuntuban harshe ina neman afuwar Allah tabaraka wataala وبهذا القدر كفاية وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم